sarki gaskiya ne wannan waziri. zan wuce zan dawo gida mace na gaya ma daga wata pickup da take iban lalan gona take fita wai suna birni can naga ta kada wani kai ya fita fit Ikon Allah. ina zuwa naga mutane sun zagaye gawa ina zuwa na leƙa na gaggawan na ya ba kai amma ka san fasaha nan irin na masu mulki Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne waziri. zama da ku sarki Gaskiya ne wannan. Allah ya ja zamani. ina zuwa na ce a bani waje na magangan jiki ta kulkuli Ikon Allah. sai ga kai na dariya a gefe a kwata Subhanallah. amma gaskiya baka da mutunci Allah Abuwa ne. zuciyanka Abuwa yake ne ko masa. kai da Zubairu ɗan gidan sarkin ƙarya wane ni sarki Wane shi? Allah Wane shi zuciyanka sarki? sarki ja'iri Allah zuciyanka sarki wane ni Wane shi?